Sunana Junaidu Abubakar Sadiq, limamin masallacin Al-Irfan kuma manajin darakta na Alfaida Tijjaniya TV. An haife ni a garin Bauchi, hijira yana 1413, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 1992. Mun taso ne a gida na karatu, iyayenmu da kakanninmu dukansu almajirai ne, musamman kakana Sheikh Ibrahim Mushaddidu Jos shi ne ya karantar da mahaifina ya taso a gurinsa har zuwa lokacin da mahaifina ya dawo garin Bauchi da zama. Alhamdulillahi a gurinsa muka fara Mabadi'uddin muka karanta, bayan haka ya saka mu a makaranta na Nizamiya. Na yi nursery a Misbahul Islam Dabli, sannan kuma na yi primary a Markazu Sakafil Islam, sannan na yi sanawiya a Kulliyatu Ibn Abbas lil Arabiyyati wa Diratatil Islamiyya. To duka waɗannan an biyo waɗannan matakai ƙarƙashin kulawa da makarantun Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi suke bayarwa wajen karantarwa da kuma wato ladabtarwa. A nan na sauke Alƙur'ani har na yi sanawiya, to sai na shiga NCE na Su'adatu Rimi College of Education, wato wanda take da branch a Bauchi. Wannan ma na idar na kammala, na tafi kuma jami'a na first degree a University of Jos. To sannan kuma an yi gwagwarmaya na abin da ya shafi karatu a makaranti na zaure wanda ake cewa dihliziya ko arwika. To mun yi karatu a waɗannan matakan, don anan ne ma juhudinmu gaskiya da ƙoƙarinmu muka fi dagewa. Abin da ya shafi karatu na dihliziya, karatun lugha, karatun fiqhu, karatun wato gado fara'id kenan, da kuma karatun lugha ma da karatun nahawu duka gaba ɗaya, wanda alhamdulillahi na yi karatu a gurin Sheikh Aminu Jibril, wani babban malami ne, almajirin malam na iya na Zaria wanda yake nan a Bauchi, da Sheikh yayan makaranta, da kuma musamman ɗan uwana almarhum malam Ibrahim Zafi, ɗaya ne daga cikin manyan malamai na, da kuma malam Muktar, da ma wasu manya-manyan malamai waɗanda suke Bauchi da wajen Bauchi insha Allah. Malamin da na fi tasirantuwa da shi akan kowa a duniya, to babu kamar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Shine uwa, shine uba, shine komai, saboda mun taso a gurin shi, wato a makarantan shi, a zawiyan shi, ba a bambance tsakaninmu da 'ya'yan da shehi ya haifa. Irin gurin da suke kwana a nan za mu je mu farmutsu mu kwana, irin abincin da suke ci a nan za mu ci. To muna tasirantu da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi wajen tsayuwa akan ƙoƙarin misalta tsayuwa akan gaskiya. Sannan kuma na tasirantu da ɗan uwana Malam Ibrahim, Allah ya ji kansa, kuma na tasirantu da Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limami na wato National Mosque Abuja. Ai Alƙur'ani shi wato kogi ne mai faɗi, wanda duk yanda ka taɓa wato zai faranta maka rai, duk yanda ka karanta zai nutsar da zuciyanka. Wato duk yanda na karanta a Alƙur'ani ina jin daɗi, amma wannan aya na wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad, wannan aya yakan nutsar da ni duk lokacin da nake cikin damuwa. Abin da ya fi faranta min rai, wato abubuwan da suke faranta min rai suna da yawa, amma abin da ya fi faranta min rai idan na tuna ni ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, ni ɗan faidan Maulana Shehu Ibrahim ne, kuma ni almajirin Sheikh Tahir Bauchi ne. Akwai wani lokaci wani babban malami wanda ya yi karatu a Azhar amma ɗan ƙasan Mali ne, ya zo Najeriya, muka je muna karatu a gurinsa, tasawuf hakan nan, nahawu da luga da sauransu. Sunansa Sheikh Ibrahim Mali.
to sai saboda shaƙonmu da shi da kuma yadda nake sansa sai na rubuta abiyat sabiya da ina rubuta baitoci irin na larabci, ina da diwani sun kai guda 3 alal aqal. To sai na rubuta masa wasu baitoci sai na karanta mishi, sai kuma surfa na karanta ne a gaban Maulana Sheikh Tahiru Bauchi. Sai Maulanmu Sheikh Tahiru Bauchi yayi farin ciki ya shafa kaina, sai Sheikh Ibrahim Mali ya ce kamin izini, yake ce ma Sheikh Tahiru kamin izini na masa ijaza a lughal arabiyya. Sai Sheikh Ibrahim sai Maulana Sheikh Tahiru ya ce a yi masa ijaza a lughal arabiyya, kuma bayan haka a yi masa ijaza a wasu ɓangarorin ma. To wannan kusan abu ne wanda duk lokacin da na tuna yana faranta min rai, yana sa min nutsuwa a zuciya. To a gaskiya akwai wani marhala da na shige da shi mai zafin gaske, mai wahala. A sati guda mahaifina da ɗan uwa na shaƙiƙi babban malamina suka rasu. To wannan gaskiya abu ne wanda duk lokacin da na tuna shi in kan shiga cikin damuwa matuƙa. Wannan kusan shi ne mafi girman abin da nakan iya tunawa a rayuwana, ya ɗaga min hankali. Amma kuma idan na tuna da cewa masoya annabi Muhammadu ne kuma sun tafi akan tafarki mai kyau, sai na gode ma Allah. To abincin da na fi so shine abincin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son madara sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, kowane matashi kusan zai ce akwai irin nau'in wasan da ya yi, nau'in wasan da yake so. To da ake yara kan an yi kwallo, amma a yanzu ba wani wasan da nake so, babu lokacin wasa. To ina da mata ɗaya kuma ina da yaro ƙwaya ɗaya. To a gaskiya zamaninmu a wannan lokacin babu abin da yake bukata kuma yake fuskanta na barazana kamar makoman matasa a nan gaba. To matasa ya kamata su san cewa amana ne za su zo su ɗauke shi a nan gaba, amana kuma na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ina kira zuwa ga kowane matashi ya farga daga bacci na ƙuruciya da rafkana, ya san cewa wato nan gaba kaɗan zai zo ya same shi cako-cako, girma ya kama su, shekaru ya kama shi a lokacin da in bai gyara rayuwansa a ƙananun shekaru ba, in ya girma ma ba zai iya gyara rayuwansa a wannan lokacin ba.